'Yan mata me ya faru? Me ya faru? Yau da ya biki mini zance ba, wane ne ya taɓanke? Ki nunan shi idan bai ga fushi na ba. Kai dai wallahi Allah ya shirye ka. Ka iya batawa sannan kuma ka iya gyarawa. Kai ka ga wata 080? Daga garin Maiduguri. Maiduguri kuma? Lalle ba zan je garin can ba. Ba damuwa sai ka ƙara so. Na samu ki yanzu zaki duba bai. Shi kenan. Dama ba komai bane ba, ƙawata ce za a yi bikinta. Shi ne na ci bari an gaya maka. Shikenan kai ki damu in dai wannan ne baki da matsala. Amma ki sai yanzu 50-50 ake yi. Normal ne ba damuwa. Shi ne gaskiyar magana. Umi me yasa kika zaɓi wannan rayuwar? Allah wallahi bar ina da akawun naki bari zan samu kima da zan faranta miki ai so kima kina kokari ki faranta mu. Wannan irin zamani ne muka shigo, zamanin masoyan zamani. Mata a kodiyoshi ko da ace suna da wani saurayin suna zaman jiran wani sabon saurayin ya shigo cikin rayuwarsu ne. Yanzu ba ta ji muryar saurayi ba ne to tabbas za ta kira. Kafin ta kira bari in sake maka wata tambaya. Soyayya mana ina matukar kaunarki shin me laifi na ne? To dan Allah ka taimaka ka kyale ni bana son ka bana kaunar ka. Duk da ya faɗa min irin wahalar da yake sha a kai. Ke ba ki da imani ne ba ki da tausayi? Cewa fa yana son ki ba fa cewa ya tsane ki ba. Masoyan zamani, masoyan zamani, masoyan zamani. Mu tafi go? Na kira direba na a waya ya zo ya dauke mu ya kai mu inda zamu je. Ni direban ki ne, ba direban wani ƙato ba. Haba masoyina, kanin umman mu ne fa. Ki tuna duk abin da kike aikata Ubangiji yana kallon ki. Saurayinki ya kira ki wanda kike matuƙar kauna kike so tsakaninki da Allah. Kin gama yin waya da shi. Kin kira saurayinki wanda kike ce masa da charge card ya tura miki da kati. Sannan kika kuma kiran saurayinki wanda kike kira da ATM ya tura miki kuɗi. Kika tura wa saurayinki wanda yake so tsakaninki da Allah. Dan Allah ka rufa min asiri. Kada su san wannan sirrin. Insha Allah daga yau na tuba na dina duk abubuwan da nake yi. Wallahi Allah ya taimake ki. Amma duk ran da kika sake biyo hanya kika sake towa kina waya. Wallahi sai mun kwace waya. Wallahi da kin kuskura na far miki da wannan shigar taki. Amma in dai baki daina wannan shigar taki ba na san wata rama za mu sake haduwa. Kai daga gani wannan saurayi ne. Da alamu na yi sabon kamu. Hello, anti, gani nan zuwa. Na ji gaskiya kamar ba muryan anti bane. Kin san yadda nake matukar masifar kaunarki a cikin zuciyata. Hakan ne yasa ba na son wani kiran ma ya kare shigo a cikin wayata. Ni fa yarinyar nan zan fita daga harkar ta ba ni ba ita kawai. Wai yanzu kana nufin anti ce ba ta da lafiya kuma ka ce min kaka? Kanwa ta ce ba. San bata kyauta ba. Kanwa ta ce ba. Ya kyauta ba amma kai hakuri. Wallahi kebi mai sai da na san cewa yarinyar nan za a zo wani ran ta min wannan abu. Wallahi da na tsumbula cikin riya da zan ciro ta. Wallahi da na dinde kanta ta mutu wallahi. Kaga masoyan zamani. Kaga masoyan zamani.
mutane ke rayuwa, kowa da shi halin yake nuna. A bangare da yayi iya, yan makaranta mu. Wannan makaranta ce gurin wasa. To wai a yi hakuri. Abin da kai nan bai dace ba. To amma dai a jama wannan kuɗi. Na daina mun wani. Kowa ya zama karatu. Ya kuma sai da take zuwa. Malam bai gida lafiya ne wallahi yake. Sai ma ka fara shiga jadawali ɗan daba ke. Malam wallahi a. Za ka wanke ban ɗauka an jima amma yanzu dai sai ka zama. Kowa ya karanta suratul alaq. Malam ina tamba. Me yasa kullum ya karanta suratul alaq din ne ko shi kada kai ya ne malam? Kai dogo, me yasa kake irin wannan tambayar? Kamar mutum ne fa bai karasa wanka ba sai ya dauko turare ya fesa. Ka bari a kammala wannan surar din mana sai a shiga wata. Yanzu ku fara karatu. Shi halin yake nuna a bangare da yayi iya yan makaranta. Wato kai ne kake zuwa kana hada inda muke gaba ko? Amma ka san wannan ba shi bane tarbiyyar da mama da baba suka daura ma kai ba ko? Anas dakata. Duk da cewa na san kana son umai baka mai da ni ma nake sa. Wannan ba shi zai baka dama ka ci mutunci ba. Ni ma ina da zuciya kamar yadda kai ma kake da zuciya. To haka kace ka je ka duniya ce wanda bai zo ma tana jiran shi. Shikenan ni kan ga tafiya ta masallaci ya kawo. Na rufai da yogurt mai banana babba da ƙarami. Sai kuma me? Ba na rufai da yogurt mara sukari guda ɗaya ƙarami da kuma na yara guda biyu. Sai kuma me?
sai ka bani rufai da pizza guda 2 da rufai da shawarma guda 2 da rufai da ice cream guda 2. Sai kuma me? Sai abin da ya kawo ni. Yanzu kana so ka ce duk wayannan ba su suka kawo ka ba? Rufai da bread. Wannan ka kama ce na da wayoyi. Ba dai binin ka ba sarki. Kai. Kuma ka kalle kai. Kai me sunanka? Sunana Bello. Bello kana ce min Bello ni Bello ne kam. Ni dai anguwa an bizinin ya da Bello. Bello kaman ya ban gane ba anguwa ana ce ma Bello kai. Me hinkiyanka? Kiyana none. Nonem ko ba nonem ba ko nem din ne gaba daya. Daga yau ba mai sata anguwan nan ba tare da izini na ba. Waye ba kwarin gwiwa da za ka shigo anguwan nan kai sata ba tare da na sani ba. Daga yau ina so in sanar da kai yankin na yanki na ne, yankin Lasdan ne. Muddin mutum zai sata sai da sani na. Ka gane? Daga yau na naɗa ka sarkin barayi na wannan jihar tamu. Zan gida yaro na babban yaro na zai dawo mai baka kariya. Yau na naɗa ka sarkin barayi na wannan jihar tawa. Ka gane? Yawa mai gida yanda ga hakan za a yi. Kura daga yau wannan zai zama yaronka. Duk abin da zai yi ya zama da kana bashi kariya. Duk satin da zai yi duk satin da kai za kana bashi kariya. Ka gane? Ya ka za yi. Kenan. Bogan nan. Gida ka bar ni aika shi mana. Ka bar sa zai mana amfani zuwa gaba. Gashi ka daware. shi halin yake nuna a bangare da yayi iya yan makaranta. Na gaya su ba. Hakuri daban-daban ta ne kike rayuwa kowa da shi halin Na gaya su ba. Na'am ba wai lanzo. An ayin da kake bane? Ina da girmama ga da mai gida Lazar. Fara tafi karfin sa duguna a gaban ku. Ai tashi mana. Dakata. Wani me sabonka? Lallai Lazar ya zo ya sami sarki a fada da karfe 5. Shikenan. Kaje ina zuwa. Kawai za mu nema. Rufe baki da Allah. To ka sani ka dawo. Za ka zauna a gidan nan sati ɗaya babu ci babu sha. Alright? Ke a gidana idan ne magana su ɗaya amsawa kawai ake ba a jaki. Na rasa ta inda zan fuskanci Halima in gaya mata cewa ina son ta. Sai ka ce kai ba namiji ba. Ya kamata ki cire ma ranki wannan damuwa. Saboda ina tausaya ma rayuwarki, kake zo ki cutar da rayuwarki a banza da hobi. Haba Safiya, ta yaya za ki ce haka? Ki san ko yanda nake ji a zuciyata. Ribar so shine samun abin da zuciya ke so. Na dau alwashin sai na sa ya saurare ni ko da so ɗaya ne. Wata dama ce na samu amma kuma ta kubce min. Kawai ki rabu da Kamal din. Ribar so. Na san baka sani ba. Okay, na gane. Ina jin ki. Suna na Safiya. Allah dakata. Ban bukatan jin wannan sunan. Kuma ban san abin da zaki gaya min. To ni yanzu ya zan yi. Ba zai yiwu a ce in yi shekara da shekaru ina baiwa ƴata kyakkyawar tarbiyya ba, amma a ce a lokaci guda a rana ɗaya ɗanka ya zo rusa ma ƴata duk tarbiyyar da na bata. Aure wani abu ne da Allah yake haɗa
duk bawan da ka ganshi a duniya ko da yana bangon gabas matarsa tana bangon yamma idan Allah ya so sai sun haɗu sun auri junansu. Daga neman dace a zahiri wani abu ke a zuci. Ban yi zaton zaki haka ba. Ai baka fahimce ni ba. Ribar so, shakuwa, kulawa, kyautatawa, sadaukarwa tare da jajircewa suna daga cikin ayarin dangin su. Kowace zuciya na cika fal da farin ciki yayin da ta samu abokiyar musayarta. Ribar so. Malam Yare, ba na ce maka kaka ƙara zuwa gidanmu ba? Amma lallai wannan yarinyar ba ta da hankali. Wallahi da ba da gaske nake ba, yanzu da gaske nake yi. To bari ka jin gaya maka. Yanzu duk duniya babu wanda na tsana irin ka. So dangin mutuwa, so tubalin farin ciki, so linzamin hankali, so rayuwa kuma mutuwa. Ribar su zuciya ta yi nishadi domin su na kowa fim shiri ne daga gare su. Labari da tsarawa Salisu M marubuci, shiryawa Aminu SUP na kowa, ba da umarni Abdullahi Abu Uku. Kalli ribar su. Ribar su. ‘Yan mata me ya faru? Me ya faru? Yau dai biki mini zance ba, wane ne ya taɓanke? Ki nunan shi idan bai ga fushi na ba. Kai dai wallahi Allah ya shirye ka. Ka iya batawa sannan kuma ka iya gyarawa. Kai ka ga wata 0x0? Daga garin Maiduguri. Maiduguri kuma? Lalle ba zan je, wallahi ba zan je garin can ba. Ba damuwa sai ka ƙara so. Za mu ji da me yake jiji da na ga yana jiji da kai yawanci yana turowa akan a kira ni. Yanzu ku shirya ina harin na baka ajiya. Ina nan ba sarki. A ɗauko shi yau aikinsa zai fara. Sarara sarki. Ka shirya yau aikinka zai fara, za mu je fadan sarki. Mu za mu je maganar da muke yi daban, amma ka shirya ka gane mana duk abin da yake cikin gidan da dai za ka koma ka ɗauko shi. Ka gane? Na gane. Shi kenan je ka. Nigeria, we hail thee, our own dear native land. Sabonsa yanzu ma aka shirin da muke yi kenan mun haɗa kai tare da shugaban unguwa mun kira fin na lasban yanzu aka yana kan fadar da unguwa zan zo sajen kai sajen zan sa sajen audi yesa ko burjan gudu a mishin ka kayan sa yawa zan hana ku tare da sajen bala za ku je can fadar mai gari an kama wani babban suspect wani babban mai laifi laston yana can mun yi tirafin ɗinsa wannan karan da Allah kana samu matsala da Allah ba karamin mai laifi bane ba karamin wanda bane duk wani harkoki na shigo da makamai da kuma safarin miyagun kwayoyi babu abin da bai sani ba in sani da Allah kana samu matsala a wannan Allah shi gafarta malam ga wani mutum ya zo yana neman ka ya gani shi ba mutumin arziki bane da kalan shigan shi da na gani yana waje ya nuna fa shi ba wai kai zaka je ba so ba shi zai zo ba so yake kai ka zo da kanka je kai na zo Kai kauce malam na zo ma gargaɗi ne in za ka yi wa'azin ka zai saka mu a ciki. Yanzu lazari ne yanzu shi ne ya yi ko ka tunani. Kwarai. Yanzu ka yi ka ce mai wazi yanzu aka fara. Idan yana ji da dabarsa, mun ma damuwa mun yi bari ne, amma yanzu ka ce idan fara rage alƙur'ani. Amma ka shigo wani aiki kana sha mana taban gumi fa. Wannan kuma sun wuce maka ni dai ka ji gargaɗi na.